Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'umma, barkamu da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin summa amin. So alhamdulillah muna tare da wani sirrin na mallaka. Shi ma sirri ne wanda yake mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri wato rubuta shi ma ake. Kuma ana rubuta shi ne wato ƙafa 100. Kamar yadda aka ga an buɗe waɗannan mimaye mimun, to haka ake buɗa su. Za a sa sunan wanda ake so. Amma idan mutum ya zo wajen buɗawar ya zama ya yi kurman mimun, to gaskiya fa zai ji shiru. Saboda kamar yadda aka ga an buɗa shi haka za a yi. In aka sa suna sai a rufe. Kamar mutum ne a rufe ɗaki a ce ya shiga. To an ce ya shiga ɗaki gashi ƙofa a rufe, to zai samu wahalar shiga. Amma idan mutum ya shiga aka kulle shi kuma, to fa ya kullu. Sai dai in an buɗe, inda an sa kwaɗo an rufe. To shi yasa ake buɗawa ɗin, muke yin abin dalla dalla domin a gane. Mutum ya sa sunan tukuna sannan sai a rufe. To shi ne abin zai yadda ake so. Idan an yi haka shi kenan sai a sha. Haka ake yin sa. Kawai rubutawa ake ƙafa 100. Maliki yawmiddin, malikin nasi ya wadudu. Ƙafa 100 ake rubuta kullum. Ana rubutawa ne wato tsawon kwana 9. Ƙafa 100 tsawon kwana 9 haka ake rubuta shi. Kuma ana so mutum ya yi riƙa yin wuridin da asuba da kuma dare. Maliki yawmiddini, malikin nasi ya wadudu wane. Maliki yawmiddin, malikin nasi ya wadudu wane. Maliki yawmiddini, malikin nasi ya wadudu wane. To haka ake yi. Ana so a yi adadin sunan mutum. Adadin sunan wanda za a mallaka. In mutum ma zai iya rubutawa sha, to zai iya sawa a yi masa wuridin. Duka ana iya yi. Ko kuma ya sa a yi masa rubutun duka dai kowanne mutum zai iya sa a yi masa. Wannan sirri insha Allahu in dai an yi shi da aka ce, to za a samu fa'ida. Allah ya taimake mu ya kuma jagoranci lamura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.